danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye zarar mun ɗora. Labari da dumi-duminsa. A yau ne muka samu labarin Hamisu Breaker yana soyayya da 'yan gidan Ali Nuhu, watakan Fatima Ali. Sai mai sauraro da biyo mu domin jin yadda ta kasance. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, to ka danna mana subscribe. Idan ka riga da kai mana subscribe, to kai like ko kai kuma na ƙasan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau ne muka samu jita-jitan cewa Hamisu Breaker yana soyayya da 'yan gidan Ali Nuhu, watakan Fatima Ali Nuhu mai masana'antar Kannywood. Abin ne ya ɗauko asali tun sanda Hamisu Breaker ya saki wannan shahararriyar waƙar tasa mai suna Jaruman Mata, wadda 'yan mata da matan aure suka tikirwa bikin sallah ni sallah. A lokacin ne ita ma Fatima Ali Nuhu ta nuna muradinta da sha'awarta da son wannan waƙar mai suna Jaruman Mata. Ganin yadda take son wannan waƙar shine mutane suka fara yaɗa jita-jita kan suna soyayya da ita da Hamisu Breaker. Duba da yadda mutane suke faɗa albarkacin bakinsu akan Hamisu Breaker. Duba da yadda mutane suke tofa albarkacin bakinsu akan Hamisu Breaker da ita Fatima Ali. Yau Hamisu Breaker bai ce komai ba. Duba da kasancewa ita Fatima Ali Nuhu tsatsiya ce, ga tarbiyya, duk da cewa ga ta da kamun kai ba girman kai. Ta cewa mahaifinta wani ne a cikin masana'antar Kannywood, ko mu ce mai Kannywood gaba ɗaya. Mai sauraro zai yi tunanin mahaifin Fatima Ali Nuhu zai yadda da wannan haɗi. Har yau dai mahaifin Fatima watakan Ali Nuhu bai ce komai ba dangane da wannan ƙuduri. Kuma shine anan Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa kan tabbata. Duka dai anan muka kawo ƙarshen shirin. Kada mai sauraro ya manta danna mana subscribe. In ka riga da kai mana subscribe, to kai like ko kai comment a ƙasan bidiyon. Mun gode da sauraron mu.